Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau akarmakallahu na zo da wata tambaya. Na'am, Wani bawan Allah ana ce masa Mutari na'am, ya ce da Allah yana so to shi dai mazaunin wani gari ne ana ce masa Dutsen ma a Katsina, local government ɗin Dutsen ma. To ya ce da Allah yana so a tambaya masa yana yawan yin mafarkin ya hau bishiyan mangwaro. na'am, ya hau sama. Yana tsinkan 'ya'yan kuma yana tsinkan 'ya'yan yana ci. Na'am. To shi ne ya ce a tambaye ka arama. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in bi ihsan ila yawmiddin. Kamar yadda kai tambaya ko mai tambaya yayi tambaya Malam Muntari ko? Malam Muntari. Daga ƙasar ko a ce daga Daga jihar Katsina. To lallai mangwaro mafarkinsa an kawo fassarar mafarkinsa an kawo shi a cikin littattafai da dama, kuma sun yi fassara watan kamar sun yi bayani kala-kala a kai. Na'am. Duba da in muka ɗauki kamar misali fassara gama gari na 'ya'yan itatuwa kawai, inda mun fassara shi a channel ɗinmu na YouTube, fassarar mafarki TV. Watan fassarar 'ya'yan itatuwa mutum ya ga gaya nan yana tsinkar su. Kaga har da mangwaro a ciki kenan. Na'am. Gaskiya ba ƙaramin farin ciki ba ne sosai. To khususan a keɓance in muka ɗau itacen mangwaro duba da yanayin ɗabi'a, al'ada, addini da sauransu. Mu dai a nan ƙasar Hausa itacen mangwaro an sani al'ada yana yin 'ya'ya kuma mutane suna sha su yi amfani da shi kuma yana yin inuwa mai kyau gaskiya. Har ma lokacin ma kamar ƙwari sukan zo su hau kamar su maciji da tsuntsaye da sauransu. Itace ne dai wanda ma'arufi kusan ƙasar Hausa in ka ce itacen mangwaro kowa ya san shi. To muka ɗauki kamar fassarar mafarkin gama gari na itace, bishiya wadda take da watan kamar 'ya'ya da kuma inuwa. Idan ka gan bishiya, in ka ɗauki sunan wannan bishiyar shajaratu, in ka ɗauka ka fassara shi dama wajen fassara mafarki ana amfani da suna, ana amfani da aiki, ana amfani da sifa, ana amfani abubuwa da dama ta yanda ake fassara mafarki. To in ka ɗau shi ainihin shi mangwaro ko a ce itace a taƙaice, sunan itace da larabci, ka rage wani abu ko ka ɗau wasu kalmomi na farko ko na tsakiya ko na ƙarshe, daga shajaratu ana iya samun shaja'atu. Ma'ana daga bishiya ana iya samun kamar misali gwarzantaka. To ka ga a taƙaice wani mutum ne mai arziki za a iya haɗuwa da shi, ko mutumin nan inuwa ne, ma'ana bayan arzikin ana cin arziki. To kuma wannan hawan bishiyan da za ka yi ɗin kana cin 'ya'yan itatuwan, watan hawansa ɗin kamar a ce ai wane ya hau wane, ma'ana in yana cin dukiya a kansa, ai wane ya hau kan wane. Sannan shi 'ya'yan itatuwan kuma shi ne dukiya. Ka gane ko? Saboda haka wani mutum ne zai iya haɗuwa da shi, shi Malam Muntari ya sa a ransa zai haɗu da wani mutum mai arziki wanda in an ka haɗu da shi za a ce ai wane ka hau babbar inuwa gaskiya. Ko kana ƙarƙashin babbar inuwa. Yawwa in ya gan shi ƙarƙashin babbar inuwa dama yawanci kamun a hau bishiya ai dole ta ƙasa ake bi. Dole sai an sha wannan inuwar sannan a hau. To a taƙaice dai Malam Muntari ina ga fassarar mafarkinka za ka iya haɗuwa da wani babban mutum mai alkhairi kuma wanda gaskiya za a ji daɗin mu'amala da shi, kuma in ya baka shawara in kai mai bayanin shawara abin da yi to insha Allahu zai yarda. Wannan shi ne kaɗan daga cikin bayani da yake da alaƙa da kamar mafarkin mangwaro, kamar mutum ya ga ya hau shi kenan. Wallahu a'lam, Allah shi ke da sani. To alhamdulillah, ala kulli halin dai muna ƙara faɗakar da ku a tattare da malam yana da to bara dai su ji daga bakin ka malam. Kuma jama'a mukan yi ƙoƙarin tallata muku magunguna. Ka ga wannan maganin akwai shi a Kamaru. Idan mutum yana so za a iya samun shi a Kamaru. Sannan wannan maganin kamar yadda kuke gani akwai shi a Nijar, sannan akwai shi a Libya, sannan za a iya samun shi a Benin, sannan akwai shi a Saudiya. Muna ƙoƙarin in Allah ya yarda muna sa rai mu kai garin maganin zuwa America, Canada da sauransu, da Chile da Norway da sauran ƙasashe. Amma da yake komai a hankali ake bin sa. Kuma mu sani alhamdulillah yanzu muna da shi a Cote d'Ivoire a hannun sha'iri, wani mawaƙi ne na Annabi alaihi salatu wassalam, ana ce mai Sheikh Sayyidi Abubakar
yana nan a ƙasar Cote d'Ivoire shi ma yana ɗan tallata mana wannan magunguna. Wannan maganin kamar yadda muke gani na karin sihiri ne gaskiya, kowane irin sihiri. Sannan in kana da matsalar ciwon baya wanda yake shi ma na sihiri ne ko wata gaɓa daga cikin gaɓoɓi yana maganinta. Sannan kuma kamar idan aka turo ma aljanu kamar ta hanyar sihiri na maita shi ma in Allah ya yarda yana yin wannan magani. Kuma za mu sa lambobi a editing ga wanda yake neman magungunan mu kamar na misali sabulu na dafa'i. Akwai sabulu na dafa'i da muka haɗa na daban ne, an samu su ayatul kursiyu, su laƙad ja'akum, su li'ilafi da sauran ayoyi da suke dafa'i suke duk abin da yake damun ka aka haɗa aka sa. idan kai amfani da wannan dafa'i ne shi, idan kai amfani da wannan insha Allah ko ma menene. Akwai kuma sabulun dafa'i da jalabi kuma da surati yasin. Wannan sabulun dafa'i da surati yasin. Shi ma wannan wani haɗi ne daban gaskiya wanda alhamdulillah ba a cewa komai sai dai wanda ya amfani gani masu kallo. Sannan akwai sabulun dafa'i shi kuma wannan an yi shi ne watan a sabulun jalabi afwan an yi sabulun jalabi ne wanda za ka ga kamar farin jinin ka haiba ta dawo kasuwa jama'a dai sun dawo shi yanda yake kenan. Muna da magunguna da dama kamar su maganin sikila kuma in mace tana al'ada in ba ta haihuwa akwai abin da za mu ba ta in Allah da za ta haihu. Sunana Muhammad Awal Abdullahi wanda aka fi sani da Nasiha mai fassarar mafarki a gidan talabijin na Tauraruwa TV. Ranar Talata ƙarfe 8 na dare ana maimaci ranar Asabar ƙarfe 3 na yamma. Jama'a ku ci gaba da kallon tashoshinmu guda biyu. Akwai fassarar mafarki TV a YouTube, akwai kuma Magani Media TV a YouTube. Jama'a muna yi muku fata da alhamdulillah Allah ya saka ku biye mu za mu saka lambar waya duk mai buƙatar wannan magani sai bibiyi lambar da za mu saka ko me kake buƙata idan ka kira wannan lambar waya za ka samu in Allah da ka samu ma kawai Allah ya ba mu sa'a Allah ya ba mu nasara alhamdulillah.